Aradu kaga wani gidan abun shi a birni. Yanzu na dawo mutumin na, amma ka san wani abu? Zafi ya yawa a garin nan. To yanzu kuma ga bashi kana ta shan AC ba? To yanzu duk wannan na da AC, ka gane? Ka kyale wannan maganar, gobe ma wani gun za mu tafi. To shikenan, ba da ma mutumina, ai ka san kai mutumina baka da matsala wallahi. Ni na faɗa ma gobe ma wani gun za mu je daban. To shikenan, babu damuwa. Wai ina ka san irin wannan gidan cin abincin haka? Ba dai ka sai da shanu ba? Ko in ce ka sai da gona ko? Aradu mutum ya zo shin abincin birni. Aradu mutum zai shi abincin mutanen birni. Wannan abun kaga irin kalan man shanun mutanen birni. Kai, fulatancin za ka yi mana anan? Wannan ka san menene kawai ka ɗauka kana zubawa cikin abinci? Na ɗauka man shanu ne. Oh, man shi. Lalle kwaɗan daji. Ka sono. Ƙwaya zuba. Kai fulana ce ma aka yi nan ƙauye ne? Ka san me ka zuba ne wannan? Ka san me shi? Ka karanta a gani mana me aka ruta. Yo ai ku kuka san karatu. Ana ajiye shi na wurin shin abinci ba. Ba shi ake ba. Kaga mutumina, dan fulani haki ko zuwa gani. Zo ya nuna ma abin da ake da shi. Ka gane ko zuba sai ka juya famfo. Ka gane, kawo nan sai ka murza ka wanke hannunka. Ba man shanu bane, ba man shanu bane. Inna lillahi, na shiga uku.